Yau darasin namu yana kan kulawa da ayyuka managarta. Kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki cikin suratul Hujurati. Aya ta 99 yana cewa da mu ka bauta Ubangijinka har ka samu sakankancewa da Ubangijinka. Malamai suna cewa kai ta bin Allah har ka gamu da Allah lafiya, ma'ana har rasuwa ta zo maka. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ci mana ahabbul a'mali ila Allah adawamaha wa in qalla. Ayyukan da Allah ya fi so, inji manzon Allah, dawwamamun su komai kankanta su. Idan an kawo manzon Allah abubuwa kamar guda uku, to sai ya ɗauki, ko da guda biyu a kawo, to sai ya ɗauki mafi sauƙinsa. Allah ya ba mu aikatawa, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.